tana fushi ya ta fulanin asali Zainabu akwai ta da murmushi Allah na yi maka godiya da kabin hajiya Zainab kana kujana ce hajiya Zainab ku tsaya ku ji al'umma ita yarinya ce karama babu ko bace Zainab kuma amma kuma ta je Saudiya shi yasa sunanta ya girmama in ka ce Zainab sunanta bai cika ba sai ka ce hajiya asalin haduwar mu da Zainab ta kasance mai yan bibiya wakokin duk da nake saki audio ko kuma na bidiyo mamansa tana kauna ta Zainab kwani ta ga kwaikwayo fannin fadakarwar da nake a waka shi ta ga kwaikwayo kamar wasa yau ne da Zainab mun zama hanta da jini gani ɗaya Zainab ta yi min zuciya ta na yi mata kwaljini a fahimta da ni wa Zainab suna ya gudana cikin jini ta ta tattana batun yanzu ba Zainab tana da farin hali kyautata mini kullum ta kai ba ta san ta gana shiga damuwa haduwar mu alato kankani amma kuma mun yi shakuwa ta zama ta makar wani bangare na jikinta a fannin rayuwa Zainab in har ba ta ganna ba ko bacci ba za ta yi ba 70 66 62 Yamunuma. Sarautar 'yan mata a gaishe ki Zainab kin iya kwalliya ta bayan suna abu ko a ce miki zinariya lafazin bakin ka yana da daɗi da kwantar min da hayaniya aina ba idan za ta yi batu kafin ta fita za ta kika ashe a rabani da Zainab aiki ne ba ɗan ƙarami ba da dole ne yayyo hakan ya daina ba ma rabu ba na sari ga saki ta yaƙi da shi ba zan kyale shi ba domin wasu ɗauki ne akan san